mawaƙin Arewa wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka ya shiga hannun ƙasar jamhuriyar Nijar akan abubuwan da ya aikata musu. Tabbas 'yan Nijar su ma ba su da haƙuri, kuma in aka taɓa su, su ma sai sun taɓa mutum. Duk wani mawaƙi a jamhuriyar Nijar ya ji waƙar da mawaƙin ya saka, su ma suka ce dole sai sun mai abin da ya musu, kuma ba za su taɓa ƙyale su ba. A yanzu haka su ma suna fitar da manya-manyan waƙoƙi na zagin Dauda Kahutu Rarara da kuma ci mai mutunci akan shugaban ƙasar su juyin mulki. Tabbas irin waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi ba kowa ne yake fitowa ya magana a kansa ba. Amma a yanzu 'yan jamhuriyar Nijar sun ce ba za su ƙyale shi ba, dole sai sun rama abin da ya musu, sabida cin mutuncin da suke masa ya fara yin yawa. Shi kansa mutuncin da yake wa ƙasar jamhuriyar Nijar ya fara yin yawa. Tabbas shugaban ƙasa na juyin mulki Abdurrahman Chani ya saki wani magana da ya a social media na cewa in dai za ka taɓa ƙasar jamhuriyar Nijar to Najeriya ma sai ta gagare ka zama. Tabbas haka ne. Dauda Kahutu Rarara yana cin mutuncin ƙasashe da dama, amma wadda ya fi rainawa ita ce Najeriya, sabida an ɗaure mai gindi da abin da ransa yake so. Ƙasar jamhuriyar Nijar kuwa ƙasa ce ta juyin mulki wanda aka sauke Muhammad Bazoum, kuma aka ɗora shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Chani, kuma shugaban hafsat sojojin Najeriya. Kun ga kenan ƙasar jamhuriyar Nijar sojoji ke mulkanta. Duk irin abubuwan da ake aikatawa ana sane ake aikata shi, ba don komai ba saboda su Faransa ce ta rene su. Hakan ne yasa shugaban ƙasar ya fito ya yi magana ta cewa Dauda Kahutu Rarara shugaba ne a ƙasar Najeriya, kuma mawaƙi ne wanda yake yin abin da ransa yake so, amma kuma inda ya ce zai taɓa mu to mu ma za mu taɓa shi, don ba ƙyale shi za mu yi ba. Amma a yanzu haka tabbas waƙoƙin da ya ce zai yi kuma yana nan yana buga su, yana ta zagin shugabanni da kuma manya-manyan jigajigan ƙasar jamhuriyar Nijar. Kowa yana mamaki abin da mawaƙin yake aikatawa. Tabbas haƙiƙa kowa ya fito yana zagin Dauda Kahutu Rarara. In dai ɗan jamhuriyar Nijar ne kai sai ka saki waƙa. Masu sauraro, barka da warhaka, barka da sake jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Muna roƙonka idan shigowarka farko cikin channel ɗin ta ka daure ka dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin taka ne za ka dinga samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turkashi ana wata ga wata. Sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara wadda yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar ta janyo cece-kuce a gida Najeriya, yayin da wasu suke cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi daidai da ya buga wannan waƙar. Wasu kuwa cewa suke yi duk iskancinsa ya kamata a taka mai burki, saboda abubuwan da yake yi ya fara wuce gona da iri. Hakika mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana yin abin da ransa yake so ne, kuma ba mai iya mai magana, saboda Najeriya sun mai da shi kamar wani sarki ko kuma shugaba. Hakan ne yasa ƙasar jamhuriyar Nijar suka fito suke faɗa wasu kalamai marasa daɗi akan Najeriya na cewa iskancin da Dauda Kahutu Rarara yake yi an ɗore mai gindi ne, amma mu kuma bai isa ya taɓa mu rabu da shi ba. Hakan ne yasa shugabansu na juyin mulki ya yi magana, kuma ya ce ba zai sake magana ba, amma 'yan ƙasar sun ishe shi, saboda abubuwan da za su yi shi kansa ba zai ji daɗi ba. Mawaƙa da dama sun saki waƙoƙinsu su ma a kan mawaƙin, shi kuma ko a ransa ko a jikinsa, saboda in ka zage shi ba damuwa zai ba, saboda neman kuɗi yake. Na tabbata cewa ƙasar jamhuriyar Nijar dole za ta biya shi, saboda yawo Muhammad Bazoum waƙa, don wannan waƙa ta Muhammad Bazoum ce, saboda burin Muhammad Bazoum ya shiga a dawo da shi kan kujerarsa ya ci gaba da badakalar da yake yi. Sojojin jamhuriyar Nijar na juyin mulki sun saki wata magana a social media, su ma sun ce ba za su kyale shi ba, in dai Allah ya kashi ƙasar jamhuriyar Nijar. Tabbas Rarara ba zai iya tsallakawa Nijar ba, saboda in ya tsallaka namansa za a ci, saboda duk irin abubuwan da yake faɗa a nan gida Najeriya yake duk iskancinsa. Masu sauraro, ku biyo mu da za mu sa muku wani bidiyo da za ku ji irin abubuwan da 'yan jamhuriyar Nijar suke faɗa. Ba masu sauraro, jamhuriyar Nijar sun ƙi ƙyale shugaban ƙasarsu, sun ce dole ya fito ya magana, kuma ya fito ya yi magana. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara
za su yi maganinsa. Masu sauraro anan za mu dakata da muna roƙonka idan shigowar ka farko cikin nan da ka daure ka dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin taka ne za ka dinga samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora, kuma muna godiya da sace kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.